wallahi ba ta bugun jin daɗi wurin ta nake yi. Police now and the pay is now. Me gadi. Na'am bintutu. Biliyaminu me gadi. Gani. Nasiru kuku ne yace kana nema na. Ina cikin aiki na bari na zo menene? A'a ai wannan abinci aka kawo. Na ci to shine kwanukan na basa a ciki. To shi da tun da na rasa wanda zai kai sai na ce ya kira min ke zo ki ɗebi kwanukan ki kai cikin gida a wani. Abinci ka manta yau ba a abinci? Abinci kuma? To wani irin abinci ni ban gane abin da kake nufi ba ina kwanukan? Kwanukan suna ciki ba. Kuma na yau? Masu wannan. To ba a abinci yau ni dai ban san waye ya kama kwano. To ki ɗebe su ki kai mana zan miki ƙarya ne? Ɗauko mu ɗauko. A'a ki shiga ki ɗauko mana. Ni ma ba ne na. Tarko na ya faɗa ya bura. Fato a yi kaɗan iska ne munafiki da algugumi a gidan nan dama haka Allah ya kama da irin ka matsiyaci. Dan yi mana shiru da Allah. Wallahi na ga hajiya. Ba wani ba abu kawai dan na wannan. Na rantse da Allah dan zo daga nan. Zo daga nan farar da kai. Sha. Zan so miki alewa wannan. Alewa na mai kaci wannan. Wallahi ba wani alewa da zaka faɗa duk abin da ka faɗa. Duk abin da zaka yi na ga hajiya. Daman ga hajiya tana da 'yan mata da yawa a gidan. Wallahi duk zaka bata su dan iska yana ga hajiya. Wallahi na ga hajiya. Wallahi mun tota sunana munafiki. Hada mata sunan ege. Wallahi ki ji. Za tsaya ta ko mangare ka. Na san abin da take kunsa ran nan a zanin kika fita da shi. Kana faɗan ka gani? La. Wannan dan ya doyar da sauran wani abu kika yi uwa an abin nan. Daman kana gani? To dan Allah kowa ya kurba kowa asiri. In zo mun koma ba? Ai. Na? Koma kuma. Ma. Bari ya gobe. Ba dama in faɗa hege a ya ganni. Allah ya saka min.